shugabata, Sayyada Fatima shugabar mu ce, Sayyada Fatima jarumar mu ce, in ta iso waje kowa hoto ke komawa. Daga annabi ce mai girma ce Sayyada Fatima, kai mu ga annabi Sayyada Fatima, ke mana lamuni mai ta gani annabi ko yaushe. Halittu duka na durkusa mata Sayyada Fatima, mun durkusa wa Sayyada Fatima, ayo tafin Sayyada Fatima, a kawo tafin Sayyada Fatima, ayo tafin Sayyada Fatima, a tafa da ƙarfi, a tafa da ƙarfi, tafi ne na masoya, banda makiya Sayyada Fatima, kallon masoyan Sayyada Fatima muke so su yo tafi, bagin Sayyada Fatima dan ziya, mai santa yayi daidai, masoyin Sayyada Fatima yayi daidai, jinin annabi Muhammadu, kaji na saman sama, annabi Muhammadu, jaruminmu ne, kaji na sama sama, annabi Muhammadu, jaruminmu ne, a tafawa annabi, a tafawa annabi, a tafawa annabi, annabi shugaban shugabanni, magin ahalin annabi dan ziya, masoyin ahalin annabi yayi daidai, Sayyiduna Abubakar shugaban masoya ne gun annabi, Sayyiduna Umar sahibin annabi, bangali sadoki ba, babban mayaki ne kuma jarumi ne, kaji mijin Sayyada Fatima, kaji jarumi mijin Sayyada Fatima, Sayyiduna Usmanu yayi dima gurin manzon Allah, na gaida kai Sayyiduna Usmanu, sai Tijjani kayi mun gani, dukan annabi kayi mun gani, sai Tijjani masoyin, sai Tijjani masoyin annabi, mai son ka yana son annabi, sai Tijjani, sai Tijjani sirrin Allah, sai Tijjani sirrin Allah, sai Tijjani ayo tafin sai Tijjani, ayo tafin sai Tijjani, ayo tafin sai Tijjani, kai mu ga annabi sai Tijjani, kai mu ga annabi sai Tijjani, dukan mu mun bi ka sai Tijjani, kan mu gasa sai Tijjani, masoyin ka masoyin annabi ne sai Tijjani, sai barhama barhaman ne, sai barhama barhaman ne, sirri sirri sai barhama, wane rego da rigan saki ko ya saka sai ya tube, wane rego da rigan saki ko ya saka sai ya tube, wane rego da sakambu ko ya saka sai ya tube, mu sai barhama.